sarakunan mu mai so na gaida ku, yace in faɗa muku ayyuka yanzu zai fara. Shugaban jami'a ta dan amanar ka ne, Muhammadu Shehu Ciroma mai san ka ne, ya ce mutanen Ushishi duk naka ne. Shugaban jami'a na Ushishi ainawa ne, yana kirana na je gidan shi mu sha fira. Sarakunan mu mai so na gaida ku, yace in faɗa muku ayyuka yanzu zai fara. Ni dai bukata ta guda ce anan, ka kai ni Bila Abuja mu zauna a can, ka cewa mutanen ka garan ka nan. Ni ko zan ta mawaka ta zamto anan cikin arewa, a mawaka na yau tazara. Sarakunan mu mai so na gaida ku, yace in faɗa muku ayyuka yanzu zai fara. Sunan mawakin Ridwan Al-Amin, duk abin da nake so jami'a za ta mun.